yanzu ki faɗa min me damuwar watakila yana da maganinta. Kana ba da maganinta. To shi ke nan faɗa mu. Ina jin ki. Baby, akwai wasu kaya ne da na gani nake so in siya. A takaice dai ma kuɗi nake so ka bani. Kuɗi zan baki? To ba zan bada ba, na ƙarfi ne, idan kina da shi ki zo ki kwata. To me ya zafi kuma? Danbola. Wai me yake faruwa ne don na ganki cikin damuwa ba kamar yadda aka saba ba. Wallahi damuwan da nake ciki suna da yawa. To shi kenan, yanzu ki faɗa min me damuwar watakila yana da maganinta. Kana ba da maganinta. To shi kenan faɗa mu. Ina jin ki. Baby, akwai wasu kaya ne da na gani nake so in siya. A takaice dai ma kuɗi nake so ka bani. Kuɗi zan baki? To ba zan bada ba, na ƙarfi ne, idan kina da shi ki zo ki kwata. To me ya zafi kuma? Ban sani ba, ni fa na ga kin ɗauke tamkar asusun da kika zuba kuɗi a ciki duk lokacin da yake so ki ɗiba, ko tunanin matsalar network ba kya yi. Da ka ji my love. Ke wallahi ba zan saurare ki ba, tunda kin ɗauke tamkar kamfanin da kika zuba hannun jari a ciki sai kin ma ɓata rai fa kike tambaya ta kuɗi. To ka yi haƙuri. Wallahi ba zan haƙura ba, ni fa dama ƙiris nake jira fa in buɗe maki aiki. Duka ba ku wata biyu fa da haduwa ba, amma kiri-kiri kina nema ki mai da ni karfa. Jiya fa ina ji ina ga na kawo sayan lalataccen kuriza, kuma saboda kundume da kike yi. Wai kai me kake nufi ne? Ina nufin ba zan baki ba, ko za ki kwata ne. A'a, na haƙura. Da na miki dukan huce ta kai ci wallahi tallahi. Ka kwashe bola, kawo mini bola. In na tsaya dan kwal'uwa nake. Bayan sirikinka ya fito, ka gaida shi. Kana jin irin kunyan nan da ake yi ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka ka ji ba hula, kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan, mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan number waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri, kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake. Easy Caps. Call 0904 099 8577.